To fa, wasu kaɗan daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da kuma jarumai na manhajar TikTok sun fara kokawa ko kuma mu ce sun fara Allah wadai da waɗanda suke buɗe akawun da sunayensu, inda idan suka buɗe akawun ɗin suke roƙon mutane domin su ba su wani abu, inda su kuma mutane suke tunanin wa masu yin maganar asalin masu akawun ɗin ne, alhalin ba su ɗin ba ne. Inda hakan ya sa mutane da dama ko kuma mu ce jarumai da dama suka fara kokawa da wannan hali wanda ba su jin daɗinsa. Assalamu alaikum jama'a, ina yi wa kowa da kowa fata alkhairi. Da Allah akwai wani account wanda yake yawo a nan TikTok? Akwai wani account wanda yake yawo a nan cikin TikTok mai suna na iri ɗaya komai da komai, amma yanzu ni na canza sunana na mai da shi Fatima Abdullahi 01. Ban da alaka da account din nan, ba account ɗina bane, ban san ma wanda yake yi ba. Na mishi DM na ce ya canza, in ma zai saka ya koma ya sa sunan shi, kuma yana yi wa mutane DM yana tambayan su kuɗi. Ban da alaka da shi, ban san shi ba. Kai kuma bawan Allah da kake na neman mai magana da kai, amma kana nuna cewa ko menene me da me. Na baka da Allah, kana ɗauko hotunan da bai kamata a kawo su TikTok ba, kana ɗauko su kana kawo su na Snapchat ina na menene kana kawo su. Ni na baka da Allah. Yawwa. Wannan account din mai suna Washe Fati, ku yi unfollowing dinsa, ba ni bace, ba mace take yi ba, namiji ne yake yin wannan account din, ku yi unfollowing dinsa dan Allah dan Annabi, ba ni bace jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane su da fatan kun mun lafiya, dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi na mai account din, na roƙe ka da Allah, na roƙe ka da Annabi. In dai kana ma Allah, kana wa Annabi, kana wa sallar da kamar da kana wa sallar uwayenka, dan Allah dan Annabi ka barin irin wannan abu, dan Allah dan Annabi ka dauko tsakin bidiyo kanana da ka dauko mutane kana faɗin abubuwan da nake faɗi a da bidiyo kan nake wanda nake faɗa da su daban, kuma ka dauko ka rinka dauko hotunan wasu kana sa daban. Yanzu a cikin wani account din wa bidiyo kan Minal wai ya dauko wai yake ciya wai yake wani faɗa da muka ne wata Minalwa sani ma ko ta mutu ko ranta ko ina take, ni in tana da ma Allah da Annabi ita ma kanta ta yi haƙuri. Yazo ki doko wa dan Allah dan Annabi ka bar min irin wannan abu, dan Allah na rubi ka, inji kana ma Allah kana ma Annabi, dan Allah ka bari ka wa Allah ka wa girman ya Rasulullah, dan Allah dan Annabi na tuba, dan Allah ka bar min irin wannan abun, ban na so dan Allah, na barka da Allah, Allah ya isa.